ta faru kuma ta kare akan kauna wanda na sare wasiƙa ta gare ki yar gajera ce amma saƙon cikin tana da Bravo Master. Yanar zuciya kina ta dariya yi kuka da idaniya ta sanadin ki ni na yi miki so bisa gaskiya kauna gudaniya ke kuma kin mini zamiya kin sana kanki ni na zama mahaukaci komai na gani na ci komai inda kan san ki ne ba na gane fari ko baki ne akan ki nake ta kula fici dan kin banta baci abinda nake ji shi kike ji a ranki na da yakini to yau kuma kin gwada gaskiya sirrin zuciya bayyana mini zahirin abinda yake a ranki ta yaya zan iya juriya a dole na sha wuya kunni da dukkan rayuwa ta na soki ni na san da kina sane abin ya bayyane idan rabuwa ta shigo tsakanin mu dole ta yi mini illa dan na zan majanunin ki ne kamar bawan ki ne dai abu za ya faranta raina ki zanye baki lawakala nasarin baki babu san shiga razani dan baki rayuwa ta zan shiga lahaula cikin komai na saki bayan batintini shaida miki aure na ni da ke nake so a kulla sabo ne da na yi da ni da ke yau yake wahalar da ni dama wasu buri na su ɗaya su raba mu da ke da ni kuma ƙarfin gwiwa ta ɗaya kina tare da ni yau kin juya min da baya kin watsar da ni ta yi farko ta yi ƙarshe abinda zai ban nutsuwar zuci nake hasashe tun da kin cutar da ni cuta aji na ƙarshe jikina asan akina ba zai bari ba na yi kuka yanzu idan ya risashe zuciyata ta daina ciwon a ƙarshe buɗe kunne na kina baki sako na ƙarshe abadan ne kauna da ke man komawa